aboki. Aboki. Yaran nan gaba ɗaya da bani. A haba dai. Alƙur'anin ubangi. Wallahi ina ga maka abuwa da samu su. Gaba ɗaya yaran nan kwana biyu fa na fa dai na fa gane kansa yaran nan ba. Sai girman kan tsiya wani sallama yake mana anan dan uwarsa. Na fa gane kai yaran nan fa ban fa gane shi ba. A'a wallahi ina tabbatar maka ran ila ya fara sace na agwaki. Ai ko zai ci uwarsa. Ni ma akwaku gidan mu ta bata kawai mu je mu ci uwar babarsa. Kage baki. Ke samu gudi hai so shadda. Na gaya ma akwaku gidan mu ta bata 20,000 ake sai shadda ta. Sai ka ci mu wallahi a'a ba shi zai dawo muna nan zai ci uwarsa. A'a na so aika bani ka. Yaran nan ba shadda da ke sa ba shi zai dawo. Ta 20,000 zai dawo. Ba dole ma ya ci uwarsa ba. Mu dai wa sallama. Mu dai kalla wa sallama don uwarsa. Ta amma kai. Kage baki. Ban gane a ina nake samu. Ban gane a ina nake samu. La haɗila haɗilla. Yalla ke. Kun ga mai rama mu wallahi ce kun gani. Mu ga ke gawa. Magani. Zaka ci kowa uban ke zo. In tabbe ka waye bala'i a Najeriya. Waye yayi bala'i a Najeriya? Ba Buhari ne dan mutsiya kai. Wane zai kirawo su ne nan wallahi ga su ne nan so mu ne ubanka su ne nan kun ce rawa an kwana maka aliyaka na shi nan aliyaka a ce bakin bindiga ne Alkur'an ya kiɗi mahi.